Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin na tubalin tsaro. A cikin shirin namu na yau, za mu kawo muku abin da hedikwatar rundunar tsaron Najeriya ke cewa dangane da cafke kartagin ɗan bindigan nan wato Baleri da jami'an tsaron Niger suka yi a ƙasar ta Niger. Sannan kuma za mu kawo muku ci gaba da tattaunawa da babban hafsan hafsoshin rundunar tsaron Najeriya, General Christopher Musa. To madalla. A farkon wannan mako ne, jami'an tsaron ƙasar Nijar suka cafke kartagin ɗan bindigan nan wato Baleri a jihar Maradi, al'amarin kuma da ya sa hedikwatar rundunar tsaron Najeriya ta magantu a kai. Major General Edward Buba shine daraktan da ke kula da tattara bayanai na irin arangamar da dakarun Najeriya ke yi a hedikwatar rundunar tsaron Najeriya. Now because we put so much pressure in taking them out week after week, just some few days ago we took out the expert in improvised explosive device. Saboda mun ƙara matsa musu lamba sosai ta hanyar hallaka su akai-akai, 'yan kwanakin nan ma kaɗan da suka gabata mun halaka ƙwararren mai haɗa bamamai ga 'yan ta'addan Boko Haram a dajin Bisa da ake kira Muhammad. Kwanaki kaɗan da suka gabata kuma wani babban kwamandan 'yan bindiga shi da mukarrabansa suka yi saranda. Kuma dama in ka yi saranda to ka tsira, in ka kuma ƙi to ka mutu. To menene suke yi yanzu? Sukan tsallake kan iyaka ne. Na yi maganar Halilu Buzu lokacin da muka matsa mai lamba sai ya tsallake kan iyaka. Abin kenan ma da ya faru yanzu da wannan kartagin ɗan bindiga wato da aka cafke a jamhuriyar Nijar. Ba shi kaɗai ba ne, an cafke shi da sauran mayakansa. Sun tafi ne can ɗin domin su zauna su tsara yadda za su dawo Najeriya su ƙara ƙaddamar da aika-aikar su akan jama'a. Amma lokaci ya yi. Saboda irin haɗaka da ke tsakaninmu da Nijar aka cafke su, kuma muna tattaunawa don mu ga menene abin da ya kamata a yi. Talks are ongoing and we'll see where that leads us to. Kalaman Major General Edward Buba na hedikwatar rundunar tsaron Najeriya kenan. A gefe ɗaya a can jamhuriyar Nijar ɗin kuma, gwamnan jihar Maradi, Controller General na 'yan sanda Isuhu Mamman ya bayyana nasarar kama wannan kartagin ɗan bindiga wato Baleri da cewar gagarumin nasara ce ga sha'anin tsaro. Yau sai mu Allah godiya, Allah da ya bamu wannan da'al da kamo wannan babban ta'adda da ake cewa Baleri da ake nema ruwa jallo a Najeriya amma har a Nijar musamman saboda yana ƙetaro iyaka yana ɓanna ya koma. Lalle ne yau ga mu kin zone de defense numero 6 saboda jama'a su gani tabbata da cewa jaman tsaro na jihar Maradi musamman na operation Horota Bushiya tsayin daka saboda ta tabbatar da kwanciyar hankali da zaman lafiya a cikin wannan yankin namu musamman a wannan lokacin da damuna ta fara sauka bisa kan rahoton da yan uwanmu suka ba jaman tsaro jiya Allah ba mu sa'a mun cabo Baleri da mutum 66 jama'an shi da ke bayan shi sai mu jinjina ma wannan jaman tsaro saboda wannan aikin da aka yi ba taba yin irin wannan aikin ba a sani na ko a cikin kasar nan gaba ba jihar Maradi kawai ba in za ka mutum 67 ba tare da ayi bannan halbe ba rasa yayuka ba. Baleri ya kamata a shirya ma jama'a shine na hannun dama da Bello Turji kuma a cikin wanda Najeriya take nema a nan arewa yana cikin matsayi na 40 a cikin ɗaruruwa da aka yi askona wanda ake nema Najeriya ruwa jallo yana cikin matsayi na 40. Wannan kuma ba shine karo na farko da sojojin ƙasar Nijar ke cafke manyan kwamandojin 'yan bindiga daɗin Najeriya ba, domin ko a bayan nan sojojin na Nijar sun cafke ƙarin wasu manyan 'yan bindiga daga Najeriya, kamar yadda ministan tsaron Najeriya Badaru Abubakar ke mana ƙarin bayani. Kuma yanzu haka magana da muke da haɗin kan jami'an sojoji na Nijar an kama Kacalla Halilu, ko bayan shi an kama Bello mai daji, shi ma yana Nijar. Muna kokari a kasu nan domin a kunta su. So wayannan mutane ce gaya ma ba wanda ba shi da ɗaruruwan sojojin ƙasa masu babura masu bin shi da makamai. Alhaji Badaru Abubakar, ministan tsaron Najeriya. Yanzu kuma sai ci gaban tattaunawa da shugaban sashen Hausa Alhaji Aliyu Mustapha Sokoto ya yi da babban hafsan hafsoshin rundunar tsaron Najeriya General Christopher Musa. Idan za a iya tunawa a makon da ya gabata, General Christopher Musa yana bayani ne dangane da irin kalubalen da sojojin Najeriya ke fuskanta a yaƙi da 'yan ta'adda. Kasan mu muna aiki muna going around muna patrol. Da akwai mutane da ke gaya musu mu wuce nan yanzu nan babu sojoji nan babu 'yan sanda a shiga nan.
domin kuɗin da suke samu daga wurin so sun ga kawai cewa wurin abin da ke na shi yasa muke son in an kama irin waɗannan ɗauki mataki. Jan Musa, kama shugabannin barayin da na daji din nan sau da yana da ban mamaki ka gansu a social media sun fito suna maganganu wani lokaci ma 'yan jaridu suna samun su je wurin su sai taɗi da su. Me yasa in 'yan jarida za su iya gano su hukumomin tsaro ba za su iya gano su? To ai kasan 'yan jarida sun san ba za su kama su ba. To mu kuma sun san cewa mun san inda suke za a kama su. Kuma yanda muke akwai abubuwan da za mu yi amfani mu nemo inda suke. Muna amfani da shi amma muna samun matsala samun abubuwa daga waje. Akwai kasashe da yawa da ke kuma kuma suna hana mu samun waɗannan abubuwa. So kuma yana affecting din aikin da muke yi. Kuma muna ci gaba kuma wannan shekara an kasan yanzu mun kashe wajen manyan su wajen guda 6 da 7. To abun ne domin akwai yunwa. So suna samun mutanen da za su jawo in sun dan ba su naira 500 mutane sai su zo su shiga domin akwai yunwa. To abin da ke kara abubuwan kenan. An ce musamman wajajen yankin Lake Chad har yanzu ana samun makamai da suke shigowa da wajajen su Libya su ina ne sannan kuma an ce ma yadda suke samun makaman da farashin makaman idan kan kwatanta shi da yadda hukuma ko gwamnati ko soja suke sayan su akwai bambancin farashi sannan kuma ga samun su a sauƙaƙe. Ai da dama kasan aikin da suke akwai wanda suke taimakon su da kuɗi daga kasashen waje da na ciki ke samu to shi yasa su ko nawa ne ka kawo su za su iya siya waɗannan makamai da suke yi amma abin da nake so yanzu muna desert sanitary a can Captain Charge and kuma in fact just shekaran jiya wasu muka samu da muka shiga Sambisa da wuraren nan duk fitar da mutane fiye da 350 da muka fitar da su wanda duk aka rike su waɗansu su sun yi fiye da shekara 10 a wurin to abin da muke ciki kenan kasan kuma wurin na da girma ba karamin wuri bane an kuma mu yawan mun ka duba to shi yasa muke aiki tare shi yasa kuma muke ce mu jama'a a haɗa kai na gode musamman ma mutanen Borno wallahi sun ba mu taimako sosai shi yasa kaga muka samu nasara to abinda muke roƙon mutanen arewa duka a haɗa kai da sojoji a haɗa kai da 'yan tsaro inda za mu samu nasara. Wata matsala da nake ji ana magana rashin isassun sojoji da ma 'yan sanda da sauransu da za su fuskanci waɗannan mutane da yanzu haka duka yawan sojojin Najeriya bai kai 200,000 ba yawan 'yan sandan Najeriya bai wuce 300,000 ba ga mutane miliyan 200 da wani abu a Najeriya ta yaya sojoji da ba su kai 200,000 ba za su iya kare lafiyar mutane miliyan? To muna iyakacin kokarin kan namban sojoji da 'yan sanda duka babu ƙasar da za ta samu yadda take so kayayyakin mukamin aikin da zaka samu shi zai taimake ka amma kuna da isassu makamai bamu da isassu don ko da kudin mu ko mun je siya babu kaga wannan yakin da ake da Ukraine da Russia yana affecting ko da kudin kan kaje yanzu baka iya samu ba makamai duk don an su manyan kasashe duk sun riga sun biya sun rike ana dauka ana kai ma Ukraine ana kai makamai sosai to amma yanzu sai dan zaka je black market to kuma mu kuma gwamnatin abin da ba za mu iya zuwa black market mu je san kayayyaki ba amma dai ana iyakacin kokari shi yasa kuma shi ma shugaban kasa kwanakin nan ya yi signing bill da ya approving cewa mu ma nan company mu defense company din mu nan mu ma mu fara abin nan producing abubuwan da muke yi domin abin da muka gane a wannan fadan da ake yi idan baka producing abin da kake bukata to wallahi zaka sha mamaki. Masu sauraro duka-duka da wannan muka zo ƙarshen wannan shiri na tubalin tsaro na wannan mako, a madadin sashen Hausa na muryar Amurka da kuma shugaban sashen Hausan Alhaji Aliyu Mustapha Sokoto, sunana Hassan mai na kai na ke sallama da ku, mu kasance lafiya.